bambanci ɗaya ne. Wannan canki-canka ne, tsinke je ka gidan mai gaskiya kawai shi ne. Wannan kuma akwai ilimi a wajen yi, sai ka yi amfani da ilimi, ka duba yadda candles sun suke, ka duba sticks ɗinka suke, ka duba ka yi fundamental analysis. A satin akwai wasu policies da na duniya da su za su iya shafar tattalin arzikin wata ƙasa, sannan kuma ka yi technical analysis ɗinka, ka duba trend ɗin daga jiya zuwa yau yaya, wanda kuɗi ne yake gangarawa, me yasa ya gangara. Wannan shine kawai bambancin da ke tsakanin sporty betting da kuma forex. Don haka mu ɗauko mu ɗora shi a waɗannan ƙa'idojin namu guda 6 da muka yi establishing ɗinsu na canji da kasuwanci. Na farko, tabbas an samu amincewa su tun da ku. Na biyu, suna da hankalin da za su iya yi. Na uku, akwai riba a ciki, don haka daga nan ma ya yi disqualifying. Akwai gabar da na tsallake, idan kana so lokacin da za ka shiga kasuwa za a iya baka leverage ko margin.